وسلم على سيد الكونين اللهم صل وسلم على سيد الكونين يا الله يا رحمن سننك نسكو أفاري ka taimake ni ya fattahu da ni hikima da basira tabaraka rabbani Allahumma salli wa sallim wa barik ala maimata wa ahlihi sahabbaina duka auliya wallahi da dukkanin shehunnai bayan gaisuwa da salati baitocin yabo ne zanyi yabon masoyi na zanyi ya sayyadi khairul anami ya mai cikar addini shugabana labbaika wallahi babu wanda ya kai ka idan na jiyo begenka na kan ji duk ciki ya ɗauka farin ciki ya rufe ni ya mai salli sabili da kausar ka shayar da mu koginka mu sha mu koshi har mi wanka mu ƙara godiya gun Allah tabaraka rabbani ya kakan Hassan da Husaini baban Fadima gaishe ka mukamai ilahu ya baka dukkanin isa na gunka kai an ka bai qur'ani kowa arzikin ka yake ci albarkacin ka rabbi ya bamu ba dan kai ba mai bamu wallahi na faɗa na ƙara ko za a zo a kashe ni ya ɗahe muna bayanka burin mu tashi gabanka a cikin cetonka a ran kiyama mai maka muka wuce wa rudani ya mai Abubakar Sadiku mai Ali da Umar Faruk ya mai sayyidi Usmanu ya kakan Hassan da Husaini ya sahibul ihsani ya shuma gaban al'umma ya baba abun Fadima mai ja da kai ayya tabe a ran kiyama zai kone dan ya bi wa shaidani ya Allah mun roke ka ka tsirar da mu dan Allah kai ne majiro bambawa tsirar da dukkanin ahalinmu suka wuce wa shaidani Musa garba gashi waɗanku a nan za ni sanyo aya
MG lakabin sunana, garin Kano nake da zamana, Gashuwa ka haife ni. Ya Allah ka ji kan 'yan sahawa masu yin yabon mai maka, masoya abun manzanka yau sun rasu Musa na ɗauka, tabaraka kare ni. Idan ta mu ta zo ilahu ka samu cika da imani, Allahu muna roƙonka ka samu cikin aljannarka da sauran ikiwani. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil kaunayn, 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 Allahumma salli wa sallim ala sayyidil kaunayn.